mace amana yana da banzan dalilin sa na aikin sa. Jahilci. Ba karban cin hanci bane kadai laifi, bayarwa ma laifi ne. Wai jara yake so ya kawo da wuka a hannun sa. Ya dauka cewa wannan aikin mutum daya ne, wanda hakan shi ya jawo mutuwar Kasturi. Cin hanci akan abinci, cin hanci akan ilimi, cin hanci akan iso, cin hanci akan bayar da bashi ma. Rayuwar mutum izuwa mutuwar sa san ba zai yi ba, dole sai da cin hanci da rashawa. Tambaya ku kai shi sa muka bayar. Bayar ku kai shi sa muka karba. Tambaya ku kai shi sa muka bayar. Bayar ku kai muka karba. Kai da mun muka ba ku sai ku karba. Kai bayar ku sai muka karba. Sa muka karba. To ga wannan. Kai ma'aikacin gwamnati ne kamar yadda ni ma na kasance. Hadarurruka irin waɗannan san ba sabon abu bane. Me yana zafafawa? To yanzu yalla bai me zan yi kenan? Kace direban ya sha giya ne ya bugu. Hakan ne yasa mota ta kifa. Ka rubuta haka a rahoto. Talabijin ya fara zuwa tukunna. Zan yi tunani. Kada ka daga hankalinka. Aiko shi spetan ma a sallaci aka kai masa abin gidan. Haka zalika shi ma wannan za a nade maka kyautar ka aje maka a bayan gidanka. Ya zama dole ne a ga bayanka. Amma fa kashe wani fa. Ni ba banka ne. Ba za ka rena ma hankali ba. Ba ka ce mun na kashe yata ba dan na ki ba da cin hanci rufi 500. Kai kuma akan 2,500 gashi kai sanadiyar mutuwar yara guda 50. Wannan mutum yana kiran kashe mahaifina, ku tafi da banza ku harbe shi. Ta yaya za ka yi kokarin kashe ɗanka banza kawai? Marar mutunci. Lallai al'umma su san cewa ina raye, kuma duk lokacin da ya kasance akwai rashin adalci za a ganna a wajen.